Allah mutumin na fada ma. Za mu je mu shakatawa. Gaskiya kam. Wallahi. Kai gaskiya. In ba shakatawa ba jin dadi yayi. Yanzu kana ga ya za a yi kenan. Sai mu je mu samu shugaba ba mu aran mota. Sai mu je mu samu shugaba ba? To yanzu to kaga ga shugaba ma can ai. This man. Yeah. Jika Bature. Shugaba. Shugaba. Barka dai. Muna shugaba. Hello fa. Na lafiya. Hello muna lafiya. Hello shugaba. Dama inda ka gan mun nan ai daga can muke cewa za mu zo mu sabe ka don mu karɓi aron mota. A garin na yawancin na da mutane akan hanya sai sun dan bada wani uzurin su kaɗan ko wani korafin su haka. Kwarai da gaske. To ba abun mamaki bane me kuke tafe da? Dama mun ce da mu karɓi aron motar ka ne da mu dan je na ne ma abin. Za mu je mu shakata mana. Yawwa kaga shakatawa ne da je. Okay. Muka ce to kaga idan aka ce za a shiga mota ne a je gidan. To ai gani ga motar. To ka gani shine muka ce da mu samu shugaba ba yanzu haka ma gani ga motar ai. To kuma ai ban ga komai ba wuri kuma fata da motan ka. Kana mota? Ha, to motar ta zama abin nan kenan. Abin ya ban mamaki fa. Nawa ne ake sayar da man fetur ma? Ai man fetur da kwalita. An ya kai 550 zuwa 100. Yawwa. Magana ta kare. Nawa fiye wata? Fiye ta 20 naira ne fa. In ta yi tsada kenan ma fa. Har goma ana samu ko ba haka ba. To, ga motar nan. Ana kiranta mene? Legedis Benz. Wannan sabon mota Yanzu haka fito kenan. yanzu haka zuwa na kenan daga abin nan Burkina Faso. Kowane kilomita 10 idan na sha ledan ruwa guda 2 kenan ya ishe ni. Ya ishe ba sai ka masha na goron ba ma. Babu wani tashin hankali. Kowace kilomita 10 wata guda 2 naira 20 kenan. A maimakon in je sai lita guda nawa zai kai ni kilomita 10. So kuma ku koyi nawa duk wani yawon shakatawa da kuke so ku yi nan. Ku yi amfani da irin wannan Benz din natural car kenan da Allah ya ba mu. Don kamun a yi mota da kuka sani wannan na nan. Sai kuma wannan ba hatsari. Yawa. Ba hatsari ba wuri. Ai ta abun nan kawai using ladies Benz. Shugaba mun gode da irin wannan abu da ka gani. Yawa to ba da Thank you very much. mu juya dan kai mu je dan raka ku da ladies Benz ina.